أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله فرقو سونا نا رشيد أبو بكر سكرتيرن شافين كسر زوزو أجي ديو إن دان الله زامو تتاونا تكين شرم سابن شرم منابا قوم نماكو تاردا إيرغة تكين حاكمومو وما سوتن زوزو دان كيدا إرامو سوكا يباتد دكان بسم الله الرحمن الرحيم sunana Sheikh Danda Sadiq ina rike da sarautan bakin gabas zanzan to ranka ya dade zamu so a takaice ka ba mu tarihin rayuwanka to ne mu ga takaita saboda lokaci a kai fini a garin Kaduna a Kaduna na kabala kostin inda mahaifina shine Alhaji Danda Sadiq bayage da kadi Abubakar Sadiq Abbas asa shine mahaifin shi kuma mahaifin shi yana da yayin mahaifin nashi zata sayi kakannin nawa akwai Aliyu Abbas imamu Juma'a akwai sarkin kwarin zazzau Shu'bat Sambo akwai kuma sai shi kakan nawa Kadi Abubakar Sadiq sai kuma ɗan autansu Shehu Abbas dukkansu ƴaƴa ne ga alƙalin kasuwa Abbas an haife ni a 1981 July 8 ga wata inda na yi karatun primary school ina a cikin garin Kaduna daga baya na wuce secondary school na je aji biyu zuwa uku a nan Barewa College da ke Zaria daga nan kuma bayan na gama na wuce technical college Kajuru inda na idar da secondary school nawa daga nan na wuce jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi inda na karanta business education and management a nan ne BSc ina ko da yake mu BTech ake kiran kwalin namu saboda shekaru biyar muke yi School of Science and Technology ce daga nan bayan na gama na dawo ne bautan ƙasa a NNPC a nan Towas a Abuja ina ciki dama ina ɗan kasuwanci na saboda mu ba masu sha'awar yin aikin gwamnati bane dama tun farko mun sa ranmu cewa za mu kasuwanci ne mu gaji waɗansu iyayenmu kamar ma in ce in gaji mahaifiyata don ita ba kawai 'yar kasuwa ce inda na idar na ci gaba da kasuwanci na daga nan na ci gaba na zo ne masters ɗina a nan Jos University inda na yi bayan na idar kuma kwalina yana nan idan abin makaranta ya tashi mu fito da shi in abin makaranta bai tashi ba kuma ci gaba da sana'armu to yanzu dai a takaice ni ina sana'ar transportation ne da NNPC retail inda muke ɗauko wasu kaya daga Lagos ko ko in ce daga kowane depot zuwa destination ɗin da suka tura mu kai sannan ina da mata guda biyu ƴaƴana guda huɗu sai mahaifiyata tana nan a raye amma shi mahaifina Ubangiji Allah ya mishi rasuwa Allah ya gafarta to ranka ya dade zamu so mu je shin a wata shekara mai martaba sarkin zazzau marigayi Alhaji Dr. Shehu Idris CFR Alhaji insha Allah ya sa ya huta a wani shekara ne muka wannan sarauta na bijimin gabas zazzau shekaran da aka nada na sarauta shekara 2019 inda mai martaba ya amince mun da sarauta ta bijimin gabas zazzau na ansa takardana 24 ga wata July 2019 sannan an nada ni a August 2 ga wata 2019 to
ranka ya dade za mu so kaɗan takaitaccen jawabi ko jan hankali akan muhimmancin haɗin kai musamman a masarautar zanzibar. Na mu ce Allah ya ci kan babun ya martaba sarkin zanzibar. Allah ya tafi shi ne tus kullum bai da komai da yake faɗa sai dai ya ce ku haɗa kai ya kan ba mu tarihi yanda suka haɗa kansu. Masa specially zan ce Amini ne na wan mahaifina sun taso tun suna yara da Allah ya misa rautan zanzibar bai yi shekara ba Allah ya ɗauka ran shi wannan Amini na shi. Kuma daga nan sarki bai yadda zumuncin gidanmu ba ya ci ba da zumunci sannan ya riƙe 'ya'yan shi wan mahaifina ba ma shi kaɗai ba da sauran 'yan gida. To saboda haka kun dai yakan faɗa cewa ku yi zumunci ku riƙe al'umma ku taimaki al'umma saboda mene duk abin da kake yi kana barin tarihi ne duk abin da kai a rayuwa to kashin fada tarihi ne in mai kyau ne in mara kyau ne lokacin da zaka rasu ko zaka tafi to a lokacin za a riƙa bada tarihi ka a ce wani mutumi ne na kaza. To muna fatan cewa duk sanda ba ma raye za a kalle mu a mutane kirki mutane na ƙwarai. To idan ka riƙe al'umma aka riƙe zumunci to zaka ga rayuwa za ta daɗi kuma a zumuncin da za a rike kada rinka nuna bambanci bambance nuna bambance bambancen nan shine yake kawo mana illa a cikin al'umma. Saboda haka sai mun kawo da wa'innan abubuwa mu gane cewa dukkan mu daga waje ɗaya muka fito kuma waje ɗaya za mu koma. To ranka ya daɗe akwai wasu rashe-rashe da aka yi a masarautar zanzibar manyan mutane aƙalla guda biyu wanda aka yi daga baya-bayan nan mai girma Iyan Zazzau da Tarban Zazzau. Wani ta'aziyya za ka yi ga mai martaba sarki da kuma al'umman masarautar zanzibar? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah shi yake fata rai kuma shi yake karɓa. Duk wanda Allah ya karɓa ran shi ya fi mu san shi, shi ya kawo shi duniya bai shawara da mu ba kuma bai ɗauki shi a lokacin da bai shawara da mu ba. Wa'innan mutane biyu mutane ne mahimman mutane manyan mutane mutane da suka inci tarihi a ƙasar zanzibar. Ni dai iya bashar na taso tun ina yaro ina ji ana waƙan shata yana iya bashar ɗan toron giwa. Har na taso na girma na ga wane ne iya mu shirya mu je zanzibar ganin hawan sallah mu kalle shi mu kalla sauran mutane da muke gani suna iya yi a wajenmu suna yin kyau. Mu dan muka zo mu ce wane ne iya a nuna mana shi wane ne riman zanzibar a nuna mana shi. To kaga wannan abu ne da mun ji tarihin shi irin gudunmuwan da ya kai ba al'umma gudunmuwan da ya ba masarautar zanzibar da abubuwan da ya yi a rayuwarsa. Muna mishi addu'a ubangiji Allah ya ji ƙanshi Allah ya sa ya huta Allah ya kai rahama ta gare shi kuma Allah ya raya zuri'an da ya bari. Sannan kuma Tarban Zazzau mutum ne mai nagarta mutum ne mai son al'umma shi ma mutum ne wanda idan ka kai mishi kuka shi ma yana ƙoƙari ya share maka kuka ne. Ba zan manta ba da wata tsohuwar sati biyu Allah ya ɗauki ran shi ba mun haɗu a fada muka wasa da dariya ya riƙe ni na ce insha Allah ina nan zuwa har gida in zo in gaishe shi mu hira. To ashe dai ba za mu haɗu ba haɗuwar ƙarshe kenan. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi shi ma Allah ya sa ya huta. To a ƙarshen wannan shiri na muna godiya da wannan dama da aka bamu wannan sarauta da ake da shi Allah ya daɗa rikawa da sauran kasuwanci ma Allah ya yi mu kasuwanci albarka mu kasance a cikin shiri na gaba da yardan Allah.